duwa da ya kaso nan duniya. Allah ka wa alu duwa da ya kaso gobe lahira. Ya Allah ka wa alu sarki yamma duwa da ya kaso nan duniya. Allah ka yi mai duwa da ya kaso gobe lahira. Allah ka hishe shi kunyan makiya nan duniya. Allah ka hishe shi kunyan gobe lahira. Allah kada ka sa alu ya kunyata duniya da lahira. Ya Allah ubangiji ka sa Ahmed Aliyu ya gade alu. Allah ka sa a kama ribibin Ahmed Aliyu ya kamar wanda ka sa ana ribibin alu cikin jihar Sokoto. Ya Allah ka sa kowa ya yaba mulkin Ahmed Aliyu. Ya Allah ka sa kowa ya yaba mulkin Ahmed Aliyu. Ya Allah ubangiji ka sa kowa ya so Ahmed Aliyu kamar wanda aka son alu cikin jihar Sokoto. Ya Allah ubangiji ka makautar da makiya ne daga gani ne duk inda yake. Ya Allah ka makautar da mahasadan Ahmed Aliyu daga gani ne duk inda suke. Ya Allah kada ka ba su ikon su rinjaye shi. Ya Allah ka sa ya rinjaye makiya ne da mahasada ne duk inda suke. Da masu kai da kawon shiri da masu yi mai kulle-kulle shiri, da masu yi mai kisisi ne da minakisa, da masu son su jagula al'amari ne, da masu son su ƙaƙaza shi, da masu son su tozarta shi su walakanta shi, da masu son su nakasa shi, da masu son su ga baya gare shi. Allah kai mai maganin su kamar wanda kai maganin Abu Jahal ga Annabi Muhammadu. Ya Allah ka tozarta su kamar wanda ka tozarta shi dan ga Annabi Adam. Allah ka tsare Ahmed Aliyu kamar wanda ka tsare ɗakin Kaaba. Ya Allah ka sa Ahmed Aliyu ya ƙara wanga mulki lafiya. Ya Allah kamar wanda kawwa Alu wanda ya kaso cikin jihar Sokoto. Allah ka wa Amadu wanda duk ya kaso cikin jihar Sokoto. Ya Allah ka lamunce mai jama'ar Sokoto kamar wanda ka lamunce masarkin yamma. Allah ka lamunce ma Ahmed Aliyu jama'ar Sokoto kamar wanda ka lamunce masarkin yamma. Ya Allah ubangiji ka bashi shawarar da ka aza shi ga shawarar da ka unwani ne ta unwani jama'ar Sokoto. Ya Allah ka ƙara mai lahiya ga jiki ne. Allah duk Ahmed Aliyu ya shaida Allah shi ƙara mai lahiya. Allah ka tsare naman Amadu daga wuta. Allah ka tsare naman Ahmed Aliyu daga wuta. Kuma Allah ka sa Ahmed Aliyu ya yi ƙarshen ƙware. Kuma Allah ya sa ya ƙare lahiya. Kuma Allah ubangiji ka taimake shi, ka taimake sarkin yamma. Allah ka yi mai jagora ga dukkanin lamari ne. Allah ka iya mai ka dafa mai. Allah wannan addu'a da lewa Ahmed Aliyu, wannan addu'a da lewa Ahmed Aliyu, Allah ka anshe ta. Allah wannan addu'a da lewa sarkin yamma, Allah ka anshe ta. Allah wannan addu'a da lewa gawo na gwamnan jihar Kano, Allah ka anshe ta. Allah wannan addu'a da lewa Ganduje, ya Allah ka anshe ta, ba dan halina ba dan ayyuka na ba, ba dan babbakun halaye na ba dan babbakun ayyuka na ba. Allah ba don kyawawan ayyuka na ba. Allah don hajjin manzon Allah na farko da na ƙarshe duniya. Allah don girman huduban manzon Allah ta farko ta ƙarshe duniya. Allah don dawafin manzon Allah na farko da na ƙarshe duniya. Allah don huduban manzon Allah ta farko ta ƙarshe duniya. Allah don umran manzon Allah ta farko ta ƙarshe duniya. Allah don girman sujudan manzon Allah ta farko ta ƙarshe duniya. Allah don albarka hadayan manzon Allah ta farko ta ƙarshe duniya. Allah don nafilan manzon Allah ta farko ta ƙarshe duniya. Allah ka aishi wanga roƙo da ni. Allah ba don halina ba don ayyuka na ba. Allah don albarkar salatin nan da haka wa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dare da rana da irin naka salati. Ya Allah ka aishi roƙon ganin da ni. Allah ka aishi wanga roƙo da ni. Ya Allah ka biya wa ga bukata. Ya Allah ka biya wa ga bukatar. Ya Allah ka gwada mini ka biya mini wa ga bukatar tawa. Ya Allah ka gwada mini ka biya mini wa ga bukatar tawa don hajjin manzon Allah na farko da na ƙarshe duniya. Don alkur'ani da hadisi da abinda a cikinsu, don kullu azamin rusuli, don kullu fa'urashidun, don ansaruna, don muhajiruna, don shuhada, don siddiqina, don ashabul kahfi, don girman makka to madinatu, don girman ɗakin kaba, don girman baitul muqaddis, don albarkar kogo hira, don albarkar muqamu annabi ibrahim, don albarkar rablatun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Allah don girman bawan nan naka da haka takama da shi, haka ji da shi, haka fahari, kaka fahari da shi, kaka gani dare da rana. Wannan da ashe hada cikin ramla Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah karbi wanga du'a'i nawa. Ya Allah ka sa sarki mai kare lafiya. Ya Allah ka sa Ahmadu ya gama mulkin ga nashi lafiya. Ya Allah Abbas da ya sani wannan addu'a, ya Allah ubangiji ka biya mai dukkanin bukatoci ne na zahiri da na baɗini. Allah Abbas Bello na gwari da ya sani wannan addu'a, ya Allah ka biya mai dukkanin bukatoci ne na zahiri da baɗini. Ya Allah ka mai jagora ga lamura ne. Ya Allah ka sa ya kare lahiya da ofis ne. Wagga ma'aikata da yake cikinta, ya Allah ka sa ya kare lahiya cikinta. Allah kada ka tozarta shi cikinta. Allah kada ka nakasa ya cikinta. Ya Allah kada ka walakanta ya cikinta. Ya Allah ka dafa mishi ka iya mishi. Ya Allah ka sa ya kare lahiya da wagga ma'aikata tashi.
don girman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah dukkanin abin da yake bukata cikin ma'aikatar ga ya Allah ka yi mai shi da kai ne, Allah ka yi mai shi da kanka, ya Allah ka zama gata ne cikin waga ma'aikata tashi, Allah ka yi mai jagora ga ayyukan da ya kai cikin waga ma'aikata tashi, ya Allah ubangiji ka sa ya kare lahiya ga waga ma'aikata tashi, Allah kada ka kawo mai matsala cikin ma'aikatarka don la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah wagga addu'a da ya sani Allah ka san ban bukatar ko sule gare ta, Allah ka san masoyi nake ga wayan gabayi, Allah ka sani ka shaida, Allah ka sa wayan gabayi da niwa addu'a, Allah ka sa su taimaka min su bani gida su yi shine da cikin gidan haya, Allah ka sa musu jin daɗin wagga addu'a, ka sa su bani gida su yi shine da cikin gidan haya, ya Allah ka sa su raba ni daga hayar da ni kai, Allah ka sa su raba ni daga wagga haya da ni kai, ya Allah ka sa su bani gida inda zan zauna da iyalina don la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa musu jin daɗin wagga addu'a, Allah ka sa musu jin daɗin wagga addu'a, Allah ba don su bani ko naira ne wagga addu'a ba, Allah ba don su bani ko naira ne wagga addu'a ba, ban so su bani ko su ne ya Allah. Allah ka jarabci zukatansu da rayukansu, ka sa musu son su taimaka mini da gida Allah ban taba faɗa ma wani bawa ga bukata ta ba sai kai, Allah ka san dare da rana yana faɗa ma ga bukata ta wa, ya Allah ka jiddar min da ijabar gida ya Allah, ya Allah ka raba ni daga gidan haya, ya Allah ka raba ni daga gidan haya, ka raba musulmi daga gidan haya, Allah duk musulmin da a cikin gidan haya ya Allah ka raba shi daga gidan haya, Allah ka bashi nashi na kai ne, ya Allah ka bashi nashi na kai ne don Jibrilu alaihi salam, don alqur'ani da hadisi da abinda a cikin su, Allah duk bayan ka wanda ke da gidajen da ya Allah ba da shi sun ka tuwo ba da shi za su na ba ya Allah, Allah nan sun ka tuwo sun ka same shi kuma nan za su bari ne, ya Allah ka rufa mini asiri ya Allah, ya Allah ka rufa mini asiri ka zama gata na ga wagga addu'a, ka sa ta zan sanadin samun gida gare ni don la ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa sallim.